Shekaru 500 a baya ba a taɓa samun wani opportunity da ya zo irin wannan ba, a ce wani revolution ne da ya zo da zai canja tsarin duniya da tsarin gudanar da tattalin arzikin duniya da kuɗin duniya wanda za a yi amfani da ita bai ɗaya duk duniya a tarihin duniya ba a taɓa yi ba bayan zinari da azurfa. Sai yau Allah ya kawo maka ka ce kai ba za ka yi ba, shirman banza ne, aikin banza ne. Duk mutanen da suke mining wannan project din kasashe irin China, America, Australia da sun fika kwanciyar hankali da wadata da jin daɗi suka zo suna mining wannan abin, amma waɗannan mutanen gabaki ɗayan su mahaukata ne. Kai kaɗai ne mai hankali. Wannan kaɗai bai isa ka ma kanka karatun ta nutsu ba. Duk kasuwannin nan da suke ta ƙoƙarin kasa kaya suna so su karɓi fai, dukkan su mahaukata ne. Kai kaɗai ne mai hankali. Akwai kasuwa yanzu sama da guda 50 da sun riga sun shirya suna jira ne kawai a buɗe mainnet na fai. Kayayyaki ne an shimfiɗa su, wasu kayan ma idanuwanka ba su taɓa ganin irinsu ba, amma an zo an kasa ana jira a karɓa fai. An yadda duk duniya sama da ƙasashe 230 sun yadda, sun aminta, sun yadda za su ba da kayayyakinsu a basu fai a matsayin kuɗi, amma kai har yanzu kana nan dan duhun jahilci da rashin sanin ‘yancinka a matsayinka na ɗan adam. To billahi lazi la ilaha illa huwa, zaɓi biyu ne ya rage maka: ko ka zo ka yi mining waɗannan abubuwan, ko ka tabbata bawa, ka gadar ma da ‘ya'yanka kasancewa bayi. Wannan abun ya riga ya succeeding a duniya. Ba wani project ne da zaka ce wai ana so ya succeeding ba, ya riga ya succeeding a duniya. Idan baka sani ba project ɗin wasa bane. An riga an sama takunkumi, amma har yanzu baka ankara ba. An riga an sama duniya takunkumi, amma har yanzu mutane ba su ankara ba. Ko kuna ganin wannan tsari na e-dollar, e-pounds, e-yuan, Allah dai ya sa ba haka na Najeriya yake ba, amma idan haka na Najeriya yake, mutumina kana cikin prison baka sani ba. Wasu abubuwan ba ma so mu fito mu faɗe su a fili ne, amma Allah sa ba haka tsarin na ƙasar nan yake ba. Domin yanzu haka a China, kai da kuɗinka a e-yuan baka isa ka cire ba. America yanda za su yi e-dollar su shine za a ma ka'idan abin da za ka yi da wannan kuɗin, kai da kuɗinka a bankinka, amma za a ma ka'idan wannan abin da ya shafi hawa jirgi, za a ma ka'idan abin da za ka saya da kuɗin. Idan har wannan bocan da aka maka ya ƙare, to ba kai ba amfani da wannan kuɗin. Wannan shine technology, sabon tsarin economy da ake so a kawo duniya. In dai abin da ya shafi kuɗin ƙasanka ne, bawan Allah, ‘yancinka shine cryptocurrency. Cryptocurrency kuma irin Pi Network, Kodao, Sidra su ne ba restriction, ba wanda zai ma ka'idan me za ka yi da kuɗinka. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan tsarin G7, wannan tsarin shine ake so a tabbatar da shi a duniya. Kuɗin a bankinka ya koma e-dollar, ya koma e-pounds, sai an ma ka'idan abin da za ka yi da shi. Idan suka ce maka baka isa ka je Bauchi ba, misali, baka isa ka je Bauchi ba, kana wuce welcome to Jos, kuɗinka gabaki ɗaya za a freezing ɗin shi. Wannan tsarin shine abin da America suke ta zanga-zanga a kai, akan ba sa so. Idan suka ce mutum ba zai tafi California ba, bai isa ya ƙetare bodan California ba. Yana ƙetare bodan California, duk kuɗaɗen da yake account ɗin shi ba zai aiki ba, sai ya fito daga cikin California da aka ce mishi ba zai shiga ba kafin ya iya kashe kuɗin. So an riga an sama duniya takunkumi, kana cikin prison. Allah ya kawo ma ‘yanci, amma ka ce kai yanzu ba za ka yi amfani da wannan ‘yancin ba. To billahi lazi la ilaha illa huwa, mu dai bi iznillahi ta'ala Allah ya fitar da mu daga bayi zuwa masu ‘yanci, kuma bi iznillahi ta'ala ba za mu koma bayi ba. Wanda kuma ya zaɓi ya dawwama a bawa, mutanen nan ba so suke yi ku san wani abin da za ku samu domin ku ci gaba ba.
domin ku fita a raɗaɗin da kuke ciki. To idan aka ce kun fara walwala, kun fara haɗa kafaɗa da su, su waye za su zo su watsa ma kuɗin ku zaɓe su? Su waye ne karnukan siyasan? Ta ina za a cuce ka talaka idan ka na nan a buɗe? Ya za a ebe tattalin arzikinka, a yi wawusan kuɗin ƙasanka ba tare da ka fito ka defending right ɗinka ba? So wa'annan duka yana daga cikin ajanda na tada hankula da ake yi, na talauci da ake shiga a kuntata ma mutane. Saboda me? Ka yi kokuwa kawai da iya abin da zaka samu ka ci, damuwanka kawai abin da zaka ci, damuwanka a yi zaman lafiya, baka tunanin wani arzikin da Allah ya maka a matsayinka na ɗan ƙasa. Su kuma su ta juyawa suna eba da su da 'ya'yansu. Idan ka ma baya kai damuwanka a samar ma da zaman lafiya, kai damuwanka ka samu wani abin da zaka sa a baki. Idan tunaninka ya taƙaita a wannan gurin, to shikenan an riga an yi maganin problem ɗinka. Shikenan za su ta wadaƙansu su dinga raba kuɗin da wanda suke so da wanda suka ga dama. Ba irin rayuwar da ake ciki ba kenan? Irin rayuwar da ake ciki kenan. Wannan haka yake, ko an ki ko an so.